yanzu ma da nake tsaya nan kawai jimamin kuɗin mota nake yi. Gaskiya rayuwa ta yi tsanani yanzu da yawa. Ana shan wahala dai kan iya wahala. Kamar da kuka sani ne, al'umma da dama na kokawa tare da shiga wani yanayi na marar daɗin ji sakamakon tsadar man fetur da ake fama da shi a ƙasar nan. Idan kun lura cewa gidajen mai suna fama ko in ce da yawan lokaci in ka shiga za ka ga ko babu mutane ko kuma inda mutanen ma ana layi saboda ƙara kuɗin man fetur da aka yi. Ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa da Arewa Bridge Media ta yi da wasu direbobi domin ku ji abin da suke cewa game da tsadar man fetur din wadda ya haifar da matsaloli da koma baya musamman a harkan tafiye-tafiye na rayuwa a daidai wannan lokaci. Sunana Abubakar Sadiq. A gaskiya ƙarin kuɗin mai kan har Allah an shiga cikin wani yanayi. Dalilin shine dama na shan 8,000 mu je mu ɗauko kaya mu dawo. Amma yanzu sai ka shan 40,000 nan ma kuma in ka saboda ka cikin gari ba. Da ka ga Allah an shiga wani yanayi mummunan yanayi ba. Mara misaltuwa. Sunana Ismail. Gashi kana tuka da sauri, ya kuka ji da tsadar man fetur? To haƙuri muke akan haka. Dan haƙuri ya zama dole za a ce tunda ana shan wahala dai kan iya wahala. Kusan 50-50 muke yi da masu mai. Da aka sha man misali na 2,000 bai bi ka yi 3,500 ba ko 4,000. Kaga an yi 50-50 sai dai haƙuri. Sunana Adamu. Gaskiya har ga Allah bai ba ma jin daɗi ko kaɗan sakamakon yanayin tafiye-tafiye ya riga da sun tsaya. Zaka sha mai tsada kuma inda zaka je fasinja su ta neman alfarma. Fasinjan ma gashi yanzu ba sa samuwa sakamakon mai yayi tsada. Zainab Muhammad. Ya yi yawa. Yanzu ma da nake tsaya nan kawai jimamin kuɗin mota nake yi. Duka kuɗin da na cire ya ƙare. Ko sisi yanzu bani da extra a jikina kuɗin ya tafi. Karatu ne ka zo ka Karatu na zo yi. bayan nawa farashin 5,000. 5,000 ake kai 4,500 ma wani lokaci. Allah a sassauta musamman ma ga mu ɗalibai. A sassauta don Allah a taimaka a dube mu a sassauta. Ya yi yawa. Ni mai suna Richard Yakub Karim Lamido. Gaskiya ko da makaho da shi baya gani ma baya yawan tafiya ma amma yana jin ciki belle wanda yana da ido da kafa da komai. Gaskiya yanayin ya sa mutane ya zama to sai kowa kawai sai matasa ma sai su rasa me za su fara. Ya sa wasu sun shiga harkan sata shaye-shaye don menene gashi ba taimaka matasa ba sai kudin komai kuma sai karuwa yake. Fatima Muhammad. Gaskiya rayuwa ta yi tsanani yanzu da yawa. Idan har ba kana da abin yi ba yanzu gaskiya ba lallai ka samu kai tafiyar da kake bukata nesa ko kusa ba. Gaskiya na yanzu ba a magana har ga Allah. Gaskiya da ana iya kai ni ma 1,500 ko 2,000 haka, amma yanzu gaskiya kusan 8 muke nema. To fata na dai anan shine Allah ka sauke mana kawai ya kawo mana sauki. Yadda muka tattauna da wasu direbobi kenan da kuma fasinjoji a nan cikin garin Gombe a sassa daban-daban. Kun dai ji yadda suka koka dangane da tsadar man fetur wadda hakan ya jawo koma baya musamman ga tafiye-tafiye na al'umma. Fatan al'umma dai shine hukumomi a kowane fanni a ɗau mataki na ganin an kawo ƙarshen wannan tsadar man fetur ɗin saboda talaka ya samu sa'ida ya samu sawaba. Abdul'aziz Abdullahi daga nan Arewa Bridge Media muke fatan za ku bibiye mu a kafofinmu na sada zumunta daban-daban.